matan shi a first round yana jin jarin ɗinta, tana jin daɗi kamar za ta yi releasing, kawai sai shi kuma ya releasing backham, ka bata mata show. Amma kuma sai ka ce bari an jima ya zan zo in yi na biyu zan dade, ba ma so. We don't need it. Na farkon ya fi daɗi. Ƙarya kake yi Umar, kai ne ka sace min kuɗina miliyan 10, kuma idan har baka damun da kuɗina ba sai ka goge min kafata. Ni dai sunana Aisha, wacce kuka fi sani da Rajamu Jaruma a cikin Izzarsu. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ku yi maza ku je ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatar na bidiyo shahararru na ban dariya